بسم الله الرحمن الرحيم يو تلاتا وندي لارواغو وندي دي دي دا شا تاكوز دواتن شا دا شكرا تدوبو بيو دا إشرم ميلادية كم يدام على من تاريه سكفا دا زام تغبا دا تبصر وندا مكسابا يسكان مغربا دا إشاء منافاتن الله شتبكين الله مدوكتين سليكي يتي وما أنزلنا على قومه bamu sabkar ba akan wannan mutum akan mutanen wannan mutum mem ba'dihi bayan mutuwar sa min jundin minas sama'i wata runduna daga sama shine wa ma anzalna ala qaumihi mem ba'dihi bamu sabkar ba akan wato mutanen wannan mutum in bamu manta ba can baya ai akwai wani mutum ko wanda yazo yana gaggawa daga mafi nisan gaidi to shine karatun na nuna ma kamar kashe shi akai domin ya ce ya laita qaumi ya alamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin yace ya kai can mutane na ina ma suna sanin sanadiyar gafarta min da ubangiji nayi ya sanya ni daga cikin waɗanda ake mutuntawa to shine Allah ya ce wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama bamu sabkar ba ga mutanansa bayan mutuwar shi wannan mutum wasu rundunoni daga sama don haka bamu sabkar da mala'iku suka halakar da mutanansa ba wama kunna munzilina kuma mu bamu kasance masu sabkar da mala'ikun ba yace in kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum kamidun Allah yace in kanat illa sayhatan wahidatan sai dai ta kasance tsawa ce guda daya fa izahum khamiduna lokacin sai gashi suna matattu kawai in akai tsawai ya hasratan ala libad ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un Allah yace ya hasratan ala libad ya nadama akan bayi ma yatihim min rasulin wani manzo bai taba zo ma mutane ba suka daukai mutumin kirki illa kanu bihi yastahzi'una sai sun kasance su ne manzan isgili alam yarau kama halakana qablahum min alqurun annahum ilaihim la yarji'un Allah yace alam yarau shin mutane ba sa gani kam ahalakana qablahum min alqurun so da yawa muka halakar da na gabanin su shekaru daruruwa annahum ilaihim la yarji'un Allah yace su waɗanda muka kashe din ba masu dawowa bane su yi mana na duniya bayanin cewa ga yadda lakira take wanda ya mutu ya tafi kenan wa in kullun lama jami'un ladaina muhdarun Allah ya ce wa in kullun dukkan su lama jami'un ladaina muhdarun Allah ya ce wato waɗanda za a halarto ne ga wato masu taruwa ne gaban mu suna abin halarto a ranar tashin kiyama wa ayatul lahum lardul lumayita ahyaynaha wa akhrajna minha habba faminhu yakulun Allah ya ce wa ayatul lahum lardul lumayita akwai abun lura ga su mutane ga lamarin ƙasa sadda ta mutu Allah ya ce ahyaynaha sai mu rayar da ita ƙasai wa akhrajna minha habban kuma sai mu hidda kwaya daga ita ƙasai faminhu ya'kulun Allah ya ce daga wannan kwaye ne mutane ke ci abinda ke hitowa sababiyan ruwa waja'alna biha jannatin min nakilin wa anabin wa fajjarna biha min al'uyun Allah ya ce waja'alna fiha jannatin min nakilin kuma muka sanya akan ƙasa gonaki na dabinai wa anabin da kuma inabi wa fajjarna fiha min al'uyun kuma muka keto wato akan ƙasan maremarun ruwa shine idanuwar ruwa suna tabbubuga a cikin ƙasai yace liyakulu min samari wama amilathu aydihim afala yashkurun Allah yace liyakulu min samari dan mutane su ci daga ƴaƴan itatuwan wanda ake samu ta hanyar ruwa sai Allah yace wama amilathu aydihim ba hannuwan su ne suka aikata wannan abun ba geranka da dawarka da maiwarka da duk abin da ka noma Allah na gaya ma ba kai kai wannan abun ba iya kaka shukawa sai ya ce afala yashkuruna dan me mutane ba sa godiya
سبحانه الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. الله يتسوى آية لهم الليل أكوي أقول لورا غمتاني غلمرن داري سبحان الذي خلق الأزواج سالكيا تبتغ سالكين ديا حاليتي نوئي غدا بيو كلها دكانس مما تنبت الأرض داغ أبن داك أساكي بقبقوا nau'i biyu ne akwai mace akwai namiji wa min anfusihim haka daga kawunan su ma akwai mata akwai maza wa min ma la ya'lamuna da abinda ma basu sani ba akwai mace akwai namiji ashe babu halittar da Allah yayi maza ne zalla ko a ce mata ne zalla kowace halitta akwai mace akwai namiji sai ya ce wa ayatun lahumul lailu naslakhu minhu an-nahara fa idahum muslimun. Allah ya ce wa ayatun lahumul lailu akwai abun lura ga su mutane ga lamarin dare naslakhu minhu an-nahara. Allah ya ce muna fitar da wuni daga shi daren fa idahum muslimun lokacin su mutane sai dai su gansu cikin duhu su rasa yadda akai. وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَّهَا ذَلِكَ ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ الْعَلِيمِ. الله يتي وَالشَّمْسُ رَانَا تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍّ لَّهَا تَنَا تَفِيَا غَمَتَبَّچِن تَ وَنْدَ الله يَهُورِ مَتَا سَي الله يتي ذَلِكَ تَقْدِيرُ الْعَزِيزِ تَهِيَ دَرَانَا كِيِي وَنَّن شِينِي غَرْغُجِيوَن مَبُوَايِن سَرْكِي الْعَلِيمِ مَسَنِي. وَالْقَمَرُ قَدَّرْنَاهُ مَنَازِلَ حَتَّى عَادَ كَالْعُرْجُونِ الْقَدِيمِ. الله يتي والقمر شي كما وتا قدرناه منازل من هوري واتو من قدر مشي من غرغوزي مي مسبكاي ني شي وتا مسبكين شي با داي باني شي سا وني لوكاتين ان انا ديبا وتا ساي اديباي يم مسات وني لوكاتين يم متا اريوا وني لوكاتين يم مسو كودو shi sa Allah ya ce shi wata mun kaddara mai masabkai ne hatta ada kal urjunul qadim hayya dawo kamar wato tsumagiyar dabino da daddi shine zai fara da kankanta ya ci gaba da girma yau da kullun kuma ya kare da kankanta yace la shamsi yambagi laha an tudrika al qamara wal layl sabiqun nahi wa kullun fi falakin yasbahun. Allah yace la shamsi yambagi laha an tudrika al qamara rana bayuwa a ce ta ruski wata kamar yadda jahilai ke cewa idan wata na motsuwa sai jahilai su ce ai rana ce ta kama shi hanyar ta bi sai ta kama shi to Allah yace bayuwa rana ta riski wata sai Allah ya ce walal lailu sabiqun nahar haka dare bai rigan wuni wa kullun dukkan su fi falakin cikin sararin su yasbahuna suke iyo kowane inda aka aje shi nan yake ba mai ketare iyaka ashe dare biyu ba a taba yi nai ba wannan labari ne a ce ay dare biyu lokaci kaza aka yi dare biyu ka ji walal lailu sabiqun nahari dare bai rigan wuni da kaga duhu da rana to matsala aka samu kamar yadda shi wata ke rishin lahiya kaga duniya ba kikirin to haka ita ma rana tana yin rishin lahiya radda dutti rishin lahiya zaka ga bata da haske sai kaga duniya ta yi duhu kuma zaka ga wani yanki ne ake samun wannan jarabta ba duka duniya eh ko a Najeriya in abun ya faru zaka ga wani yanki ne ba duka Najeriya ba don haka ba a dare biyu ba taba yi nai ba kuma har abada ba yin shi dan Qur'ani ya ce walal lailu sabiqun nahar dare bai rigan wuni wa kullum fi falakin yasbahuna dukkan su wato cikin sararin su suke iyo kowane inda aka aje shi bai wuce nan yana nan inda aka aje shi yace wa ayatun lahum anna hamalna dhurriyyatihim fil fulkil mashhun. Wa ayatun lahum akwai abun lura ga su mutane anna hamalna dhurriyyatihim mu ne muka dauke wato zuri'ar su fil fulki a cikin jirgin ruwa al mashhun wanda aka yi malodi shine jirgin annabi Nuhu alaihi salam. Wa khalaqana lahum min mithlihi ma yarkabun. Wa khalaqana lahum min mithlihi ma yarkabun kuma muka halatta masu mutane daga kwatankwacin jirgin annabi Nuhu abinda suke hawa. Wa inna sha'nu ghriduhum fala sarikha lahum wala hum yunqazun. Wa inna sha'nu ghriduhum Allah yace idan muka so sai mu nutsar da mutane sadda suka hawo jirgin ruwa ko suka hawo mota ko jirgin sama Allah na da ikon ya nutsar da su
Allah ya ce fala sarika lahum babu wata kururuwa tasu wanda za ta yi tasiri wala hum yunqazun kuma babu wanda ya sai tsamo su daga wannan bala'i da suka shiga illa rahmatan minna wa mata'an ilahi in kaga mutun ya hawo abun hawa ya kai labari illa rahmatan minna sai dai wata rahama ta daga gare mu wa mata'an da kuma jin dadi ilahi nan zuwa wani lokaci وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَوْكَتِنْ دَأَكَ تَيْوَ مُتَانِ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ كُجِسْءُ رَنْ أَبُنْدَكِي غَبَدَكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ دَأَبُنْدَكِي بَيَنْكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ تَيْوَ كُكُوا أَجِكَنْكُمْ وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ Allah ya ce ma ta'atihim min ayatin bata taba zo wa mutane ba daga wata aya min ayati rabbihim daga ayoyin ubangijinsu wata aya bata taba zowa ba mutane suka lale da ita illa kanu anha mu'ridina sai sun kasance game da ayoyin suna bijirewa وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُ مَن لَّوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ إِنْ أَنتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ مُّبِينٍ الله سكر الكيري الله يتي وإذا قيل لهم لوكتن دا aka ce wa su kafirai anfiqu mimma razaqakum Allah ku ciyar da abin da Allah ya azurta ku da shi shine ku taimaki wadanda ba su da shi Ala allazina kafaru lil ladzina amanu sai kahure suka fadi ga masu imani suka ce anudi imu mallau ya sha Allahu at'ama yanzu mun ciyar da wanda in Allah ya so sai ya ciyar da shi Allah ya ce in antum illa fi dalalim mubin Allah ya ce ba kwa cikin komai masu irin wannan magana sai dai bata wanda yake zahiri wa yaquluna mad hadhal wa'd in kuntum sadiqin wa yaquluna hamma suna cewa mata hazal wa'du yaushe ne wannan alƙawari zai zo da kuke cewa za a mutu a tashi a hisabi in kuntum sadiqin in dai ku masu gaskiya ne cikin lamarinku ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khuzuhum wa hum yakhasimun Allah ya ce ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan babu abinda mutane ke jira da suka ƙi imani sai dai tsawa ce guda daya ta akuzuhum za ta kama su in tazo ita tsawai wahum yaqassimuna alhalin suna jayayya da dokokin Allah wala yastadi'una tawsiyata wala ila ahlihim yarji'un kuma in mutuwa ta zo musu fala yastadi'una tawsiyatan ba su samun ikon yin wata wasiya wala ila ahlihim yarji'una kuma za su samu dama juyowa ga iyalan su ba su yi wani bayani ko yanzu irin wannan mutuwa ake ta yi ai ko mutun ya baggaron su ya ta neman abinci inda ya ta sammawa bai kai ba nan ya riga ya ba iyali kuma to shine falasta diuna tausiyatan ba su da ikon yin wata wasiya wala ila ahlihim yarji'una kun ba su da damar dawo zuwa ga iyalansu wa nufiqa bisuri fa idahum min aljadasi ila rabbihim yansilun wa nufiqa bisuri idan akai busa a cikin jukunnan bayi فَإِذَاهُمْ مِنَ الْعَجْدَاسِ لَوْكَتِنْ وَدَنْدَ سُكِي cikin kaburbura ila rabbihim yansuluna zuwa ga ubangijin su ne zaka ga suna gaggawa fitowa qalu ya wailana man ba'athana min marqadina haza ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun kaji qalu za su ce ya wailana ya kai can mu man ba'athana min marqadina wane ne ya tada mu daga baccin da muke yi mu'mine ne mu'mine za su ce wai ta da mu daga baccin da muke mai dadi haza ma wa adar rahman ko wannan wato abinda mai rahama ne alƙawalansa kiyama ce wa sadaqal mursaluna dan haka ma'aikan Allah sun yi gaskiya in kanat illa zaymata wahidatan fa idahum jami'un ladaina muhdarun Allah ya ce in kanat illa sayhata wahidatan sai dai ta kasance tsawa ce guda ɗaya tal da an yi ta fa izahum jami'ul ladaina muhdaruna lokacin sai ga su suna taruwa a gaban mu suna abin halartuwa fa yawma la tuzlamu nafsun shay'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun Allah ya ce fa yawma a yau la tuzlamu nafsun shay'an ba a zalunta kowace rai da komai yace wa la tujzauna kuma ba a saka muku da komai
illa ma kuntum ta'amaluna sai abin da kuke aikata da shi yake muku sakamako inna sahabal jannati al-yawma fi shughlin fakihun inna ashabal jannati al-yawma lallai ma'abuta al-janna a yau wurin kiyama fi shughlin suna cikin shagalin su nan ba haushe ya samu shagali larabci ne ba hausa bace dan haka ma'abuta shiga al-janna ran nan suna cikin shagalin su fakihuna suna masu farin ciki هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون يتي هم صوموا مني وأزواجهم دماتا ينسو في ظلال سنة واتو تكين إنوي على الأرائك أكان غدا جنسنا على الجنة متكئون سنة كشين جدي لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون لهم فيها فاكهة غريسو أتكين على الجنة سنة كايم مرملي walahum ma yad'un suna da abun da suke kira salam qawlan mir rabbir rahim yace salamun aminci ne wannan qawlan mir rabbir rahim wato zance ne daga Allah mai jin kambayi Allah ka ji kanmu wamtazul yawma ayyuhal mujrimun wamtazul yawma ayyuhal mujrimun sai a ce miyagun bayi kuware cikin mutanen kirki da an faɗi wannan kalmai zaka ga duk wani mutumin banza sun yi ayarin su daban yace alama ahadilaikum ya bani adama alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa anubuduni wa ta'buduni hadha siratun mustaqim Allah saka da alkhairi Allah zai ce musu alam ahadi ilaikum shin ba mu bayyana muku ba ya bani adama ya ku ƴaƴan adam a duniya ba magaya muku ba Allah ta'budu shaytan kakku bautata wa shaytan innahu lakum aduwwun lallai shi shaytan gare ku maƙiyi ne mubinin kun mai bayyanar da kiyaye wa anubuduni ban ce ku bauta mana ba haza siratun mustaqim wannan shine titi ne kake sadaqallahu alazim abinda muka karanta ya zama daidai Allah shi ba mu lada kuskuren da muka yi baki ko fasara saboda karanci ilimi Allah ya ba mu